To me ka zo yi kuma kofar gidanmu? Zuwa ne daga masoyiyata. Masoyiyarka bayan ka yaudare ni. Ka san na samu matsala da mahaifina, na samu matsala da mahaifiyata, na samu matsala da ƴan uwana. Me ka zo kuma kamun? Me ka zo kamun? Haba, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki ce nayi fada da wannan, nayi fada, na sa kin yi fada da wannan, kin yi fada da wannan. Ki haƙuri. Ina fuskantar matsala ne a don akan ka na samu wannan matsalan kuma ka wuce kuma daga baya ka dawo kuma me za ka zo ka gaya mu? Me nake so na warware miki, ya kamata ki gane wannan. Idan kin san ni kin san tsarin gidanmu. Kakana na uku ma auren zubunci akai masa. Ba mu taba auren bare ba, a kaina nace ni sai na aure ki, na ji na gani. Kuma maganar na daina zuwa kwana biyu. Wannan wani abu ne daga Allah. Ya kamata ki gane duk auren da ba a samu irin wata damuwa ba, ki duk abin ma da za ka samu na alkhairi sai ka samu wata tangarda. Auren mu ni ba na ganin akwai wata matsala. Ba abin da zaka faɗa min, ba abin da zaka faɗa min. Dan Allah ka je, ba na son wata magana, ba na son jin wata magana. Dan Allah saurare ni ba? Ba na so, ba na so. So ke duniya ta yi min kallon mai gari? Ba na so. Yaudaran da kamun fa zaka dawo kuma ka dinga mai da ni karaman mace. A yau ma na zo zan yi magana. Siga, kai dan haka kin yi wasi haka. A yau. Ai fere ni baci ne. Naga in ba a ga mutane gaskiya har wani iskanci suke wa mutane gonda mun fada yanzu kowaye duk wanda ya lafi sai mun fada masa ba yaro ba karami ba mace ba namiji duk wanda ya mun fada masa kowaye shi wallahi tallahi abun nan daddaba mun na zuciya mun ji kwara mu dawo aiki kawai wallahi wanda mu dawo aiki mu inda akan gaskiyar mu ne gonda mu mutu kowaye mun fada masa wallahi ko za yi mai da mu ba dan wallahi sun ba za mu fasa fada ba kuma yanzu ma akan aiki muke ya kai yawa tunda kika ga mun dauko wannan ai aiki da wai na sani ai baka da wasa aiki ta dawo aiki Ki gane wani abu. Ke yanzu idan aka ce zan guje ki zaki yarda? ki san ce mai hankuri ita ke ta dafa ruwan dutse har ya sharo ke ta saro mu kuma ka gane kenan yanzu abin da za a yi mu bi Ba gashi nan ba zahirance. Gani na zo? Zuwan ka ai ba yi da amfani. Yanzu dan Allah da Zuwan ka ba yi da amfani. Tunda ka riga ka gudu. Sai daga baya kuma ka dawo, me za ka yi? ba guduwa ne ba. Wanda ya gudu ba zai dawo ba. Ranki ya baci amma ki yi haƙuri ki zaka take jin me zan ce. Ba na son jin magana ka wuce kawai ba abin da zaka faɗa min yanzu. Ba abin da zaka faɗa. Yanzu mutane za Ka tafi dan Allah ka tafi. Mutane za su haɗa da Ka ke. tafi. So ke duniya ta yi min kallon mai gari. A to ba a yi auren ba ma ba ka gudu ka bar ni ina ga an yi auren dan Allah ba na son jin wani magana a ka dan Allah ka tafi ka bari dan Allah ka tafi ba na son Dan Allah mu daina wannan ta isa. ba abin da zaka Kai faɗa min kina yanzu, da ba abin. A yau. abun ne ya shige mun duhu mazan ne ko matan yaudara buhu gashi kowa na daya cikin su na yi a gani na laifin farko na mazan ne kuna sassare ido ai gaskiya ne yi kuna neman hujja ku zo ku yi zaune kaga kai ka same ta kace kana son ta ta karbi soyayya ta sa a zuciyarta magana daya biyu kai ne za ta furta sunan ka ya kewaye duka halinta ta yadda ta gamsu kai ne za ka aure ta ta amince kai za ka zamu ban yayanta yaya kuma za ka yaudare ta ya za ka auri wata ka tafi ka barta ka tina sanda ta kai ka guyi yayanta ina magana alkawarin da kai mata ka bata lokaci ka bata budurcinta ka cire san kowa ka saka na karanta mai sauka da gaske jejin nan za ka cuta ba tsoron Allah ba tunani kada ta rasa ranta Allah sarki wallahi na ji tausayinta yan mata kenan a don gari mace daya ce tana da samari dari kowa ta ganshi so ta kiti har da wani fari sakariya ke kike cewa wanki gara gashi nan wata ke san auren ki ya hakura duk mai sarki da gaske ba ta shi kike ba kike kace ba kya ji shawara su ba ki fara ban yanzu ba kuka kike ba Allah ya kara bala shi mo ni kike ba tun da kowa ya gane laifinsa sai ya gyara don kar ya cuci dan uwansa in ba auren juna za mu yi ba soyayyar a fasa A kuma bakin magana. A yau ma na zo na yi magana. A yau magana a yau ne magana. To bikin ji. Yanzu a gabana wani ya zo ya waka ya ce samari ki sun fi ɗari. Kana da laifi ni ma ina da Sai laifi ki gyara. yanzu sai mu haɗu mu gyara Kawai na Abin yafe da miki zaka ni faɗa na min. haƙura na yafe miki kawai. A'a kana da laifi ina da laifi wani irin ka yafe mu Shine ni nace- kadai kenan laifi Shine nace ina da laifi amma na yafe miki kawai na yafe miki. Kawai shikenan. To kowa ya yafe wa kowa haka yake so na an ce. yafe To shikenan ba na yanzu dai tunda ina kan hanya. An ji magani ba. to ba matsala Shikenan. Ki gaida ki gaida su umma. to za su Na gode.